Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da jimurin sake kasancewa da mu. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Daɗin maɗigo da abin da ya sa muke yin shi. Daga bakin wata shahararriya wacce ta shahara da yin maɗigo ga ƙananan yara da matan aure da 'yan mata. Wadda take zaman kanta a wani gidanta da ke arewacin Najeriya. Mun samu tattaunawar sirri da wannan hajiya a lokacin da jakadiyar sirri ta leƙen asirinmu ta dira zuwa gidan wannan mata don gani da ido. Wannan hajiya ta bayyana yadda take jin daɗin maɗigo fiye da saduwar aure. Inda ta yi wani ikirari da cewa fiye da shekara 5 baya ba a haifi wata 'ya mace ba da zan bibiye ta domin biyan bukatata, sai dai ki zo gare ni domin in biya miki bukatarki, sannan kuma in biya miki dukkan bukatunki na rayuwa, kama daga kan kuɗi zuwa kan al'amura na more rayuwa da kuma abubuwa na more rayuwa da jin daɗi. Jim kaɗan a lokacin da muke tattaunawa da wannan hajiya a cikin gidanta a lokacin da jakadiyar leƙen asirinmu ta yi mata diren mikiya, sai muka ga wasu ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 18 mata sun shigo cikin wannan gidan hajiya. Bayan ɗan lokaci kaɗan sai suka shige cikin wani ɗaki da ke falon hajiya, inda muka zura kyamararmu ta leƙen asiri a lokacin da ta ɗauko mana abin da ido ba zai iya gani ba na waɗannan yara da suke aikatawa a cikin gidan wannan hajiya. A cikin wannan bidiyon ɗaukar sirri mun hango waɗannan yara sanye da dik, wato gindin roba a gabansu na maza, inda suke cakawa junansu a cikin gabansu wato farjinansu. Mun samu ɗaukar kaɗan daga cikin abubuwan da suke aikatawa, sai wannan hajiya ta ankare da wannan aika-aika da muka yunkurin bayyana wa duniya da kuma tona mata asirin abubuwan da take aikatawa a faɗin arewacin Najeriya. Wannan bidiyo da kuma hotuna tare da location wato inda wannan hajiya take mun sanya shi a cikin groups ɗinmu na Telegram da kuma groups ɗinmu na WhatsApp. Muna ƙara ba da haƙuri ga waɗanda suke sanya mana lambobinsu waɗanda ba su samu shiga cikin groups ɗinmu na WhatsApp ba. A yau, insha Allahu, za mu yi ƙoƙari mu yi aiki na ƙarshe.